Habamba. Habamba da ganda. Habamba da da ba. Hatapa da ganda ga. Hatanda. Habamba. Habamba da ganda ga. Ba. Ba. Ba ba ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba ba ba. Habamba ba. Habamba ba ba ba. Ba. Ba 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 ba. Ha ba ba. Ha. Ha. Ha ba ba. Ha. Ha. Ha da ba da ga. Ha ba ba. Ha ba ba ba. Ha wa wa wa. Ha. Ha da ba da. Ha. Ha ba ba ba. Ha ba ba ba. Ha ba. Ha da da. Ba. Ba da ga. Ba da da ba da da. Ba ga da ba da. Ha ba da ga da ba da da. Ha da ba.